Allah hirya a ina kin ji wallahi ko a waya mun ga da kake wannan ne Allah hirya ta abinda take Allah ya hade da hirya ta sai sun na ga bidiyon ta na maliki da take cewa za ta ko a waya na ana ta kila aka yi bangiji Allah kawo don Allah kariya ko muna so yanzu ma ta ana kiran to kuma kin ga mun da can ban tafiyan zaka kin ga motar ma da zaka ga ruwa bayan a to mu tafi wallahi ba tafi ka motar dutse a can kuma ta da Allah da mu wallahi ba tafi yanzu ni zan shaki har gida ba tafiya zai to shiryan mu da sun gaisa da malam da mai da daga da kuma gida kuma haki zaki shirya ki kai mu ma ki kai ke gano uwa ta ko kina da ga ta taki ba ta ciwo da Aisha kina ce ba Aisha wallahi ina zuwa da hada bidirin ke to haka ya ta satin da zamu shiga muna gama wannan aikin kwana 13 zamu yi ai gama aikin da zamu kwana 13 a dutse za ki yi mun abinci ne ke ana kawo kuma abinci wanda nake so wallahi ya uwar ciki kenan in dai akwai waku ina ci kai in dai akwai waku ba da shi an dai akwai waku za ta zauna nan wata kasa da naje Cote d'Ivoire na rantsa da Allah har na taho ban ci abincin su kwakwara ba shi da ai canji kina celebrity bike na ce kun gani na tashan kauye ce abinci na ban sauya shi ba to saboda ne kawai sai Allah ya maka wannan ibi sai ka daina cin abinci ruwa maka gida nan tuwon nan da dan jama'a da dan mali ne ba ma ta ban da sai kenan ai ba ya da maka shi ne ba ta shan kunu bani da tuwa dan jama'a da dan mali Aisha wakin tuna lokacin da ulsa ta kama ki likita ya ce ki daina cin nama din nan da yaji da waye a daka mini zogale da waye zogale ya fi nama ya ci na kulle shi na koya shi na manta na jira karkashin gado la ilaha illallah kai mata goya na sosai da za a bi sare wani auren ga da yan gidan malam nasu za a kai ta nan makwabta mu gidan su Sadiya Sani kuna ji yanzu dai ku duba ina wannan aikin wani auren da kamar guda ɗaya kwakwara mu ɗaya ne wannan gaba ki ba yaushe ne da sati nawa asabar wannan na sama asabar wannan na sama wanda wannan asabar yi wannan insha Allah duk abin da baki ɗaya za mu haɗa wallahi Maryam ma wannan ba ta da lafiya Maryam ta Aisha bayan tana magana insha Allah zan zo biki na bari ga waya ko sama yake abin da ya dawo